amfani. Ciro ka bani. Sakala. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Eh baban tunkiya. Tun a sai jiranta ake hanyar wata kai. Ina da matsala wallahi. Ni ba na san jira ba hawa. Hello? Okay, I think I'm not a gentleman. You can send them here to a panampa chicken. Okay, to shake and bomb, I like you so. Okay, to know my kennel. Ah, Amaria. Wai magana ta gida ko? Wallahi tun daz nake ta jinin ki amma na gaya ne. Ya san sabon aure malam bai ma san na fito ba sai san ci bane saurin zuwon ka maka. Anya malaman nan ma ba ruwa rubuce ba ke ko ji ne fa an sa miki rana fa. Iyawu ya ne kawai. Ah habba, iyawu ya ne kawai. Ah habba ne. Wallahi. To na gaya baki zo mun da wani kullun ka zan nan ba. Ah, but I'll see you in your hair. I'm not going to be here. Wallahi mutumin nake ga ga bidiyon da ya je miliyan da ka bari kai mutumin na ai nake ga ma one day mango bulu dama ai ka bari kai gaskiya bulu insha Allah wannan mutumin na dai ka ji an fara kiran ka ka ce Dubai ka tar yawo ya mata fisho la ai kai dai ka bari kai mutumin na Allah ka lokacin ai nake ga ma magana na ai da Allah a taimaka min da saraka fi sabilillahi kai yanzu kana girjijin kato da kai kake neman saraka wannan ba fa muka tufa tun ba sai ka dake ni amma neman saraka kake yi ba da ganin take ba dan Allah ku taimake ni yanda Allah ya taimake ku jibe shi fa wallahi yin wa ne yanda Allah ya yanka ka da arha yanzu zaka iya zuwa kai da koko ka je kai goje ko ka je kai tura shara tun da ka nuna sai ya ni da ake maka mun da ya naga kana kirgawa ne Allah ba ya amma da haka ne ba shi kake ba ta din ya haka kai na gama da kai saura kai ya haka mallam zaka bani ko ba zaka bani ba me zan baka ai ko zaka bani ko ba zaka bani ba daga zuwa daga taimako daga taimako daga a taimaka ma bani tura ka bani ayo tura ka bani kai kai alƙuran har hulan ka yana ci I don't know how to subscribe to Sam and I come out cool in the Lucas. Hey, Baban Tsiyar.